albishirinku. Adama dai a gidan kame ta kwana. Kame man tsala ibn sulki. Ya da wuro, wannan murya Hasiya ce. Kame! Kai Adama ni fa abin da kika mun a duniya da zaki mutu yanzu ana shirin kai ki jana'iza wallahi zan ce tsummo karan ki a tattara a siyar a wanke su a siyar ayi gwanjon su in sai keken hawa ya kuma ke. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ku shiga gidan nan da abin da ku gani na ku fito da shi. Yar nan yar cikinka ita ma sai ka bi ta kai mata gulma da munafircin da ka saba. Karatun ya mace ne da muhimmanci domin zai taimake ta, ya taimaki al'ummarta, ya taimaki 'ya'yanta. Dadin kowa yana nan tafi 26 ga watan Yuni da misalin karfe 8 na dare.